الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yanzu za a yi ta kowa ya saurari magana kowa ya saurari sauran manya-manyan mutane wanda yake nan suna da yawa in kira sunayensu, amma yana miƙa gaisuwa da girmamawa da yabawa. Kamar yadda ce jiya, wannan rana gagarumar rana ce ga mutanen jihar Katsina, da cewa ita kanta siyasa ɗungurungun ɗinta ta Najeriya tun da farkonta har zuwa yau bai yiwa a kaɗa ta ba da ainihin ƙusoshin 'yan Katsina ba. Wayanda suka fara mulkan ƙasar nan tun da turawa suka bari, a nan aka gina masu ilimin da suka yi amfani da shi, basirar da suka yi amfani da ita, har suka samu nasara mulkin Najeriya. Tafawa Balewa ya yi karatu a nan, Ahmadu Bello ya yi karatu a nan, da yawansu kafin a ɓace wani makarantar Barewa a bai da ita Zaria. Saboda haka Katsina tushe ce ta siyasar Najeriya. Saboda haka ɗan Katsina kan mai wasa da bai wanda Allah ya bamu, mu kama mu riƙe gam. Allah shi ya yi Tinubu ya zama shugaban ƙasa, amma ku sani ɗan ƙasan nan yana shugaban ƙasa shi ne ya mai handin over. Ko shakka babu, idan ka kalli tarihin Tinubu da gudunmawar da ya ba 'yan Katsina, Tinubu wasu ne suka je suka ɗaurewa Allah ya ƙarre Shehu Musa 'yar Aduwa gindi a Lagos, ya kada Bola Jakande da duk wa'ansu masu takara a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Waɗannan su ne ginshiƙai da karai, kuma su ne muka zo ainihin Abuja muka kafa ginshiƙin siyasar da ake cewa PDP yau. Allah ya sa Shehu Musa ya raduwa ya gaba da abin da ya gaba da shi, Ubangiji Allah ya gan shi. Saboda haka a nan aka yi ta, a nan aka santa, a nan za a batta, a nan za a sake kullata, a kullata yau, a kullata gobe, a kullata babban saboda haka ɗan Katsina ya mata, kamar yadda aka ce ba mu zo kamfen ba, idan mun zo kamfen za mu zo da jadawalin abin da aka yi. Kamar yadda na ce muku jiya stakeholders, ba a raina abokin kokowa gaskiya ne, amma don ka zuba Coca-Cola a kwalba ta MT ta Sprite tana na Coca-Cola. Mun buga shekaran jiya, mun buga jiya, kuma za mu buga yau, in sha Allah muke da nasara. Saboda haka maganar da ainihin shugaban dattawa ya ce ya ba da ainihin motion wanda muka amsa na tabbatar da sake tsayawar
goyon bayan mu kan Bola Ahmed Tinubu in Allah ya kai mu 2027 tana na insha Allah a nan aka samu kuma a nan to ni kau dan da ya zama wajibi in magana domin ba ya zama wajibi in magana ba in na zo na ce duk mutumin kirki ne na yake bai kamata ya yi sai a ce mashi to me zai ce dama da na ce duk mutumin kirki ne mai nishi yamin haihuwa ta yi rana dama ita haihuwa in ba za ta yi rana bai na amfaninta Allah ya raba mu da dana sani to yau ina cikin farin ciki da al'amuran alheri wanda dukkan umar raɗa yake yi kowa ya san shi a harkar siyasa to ya san mu tare kuma muna alfahari Allah ya rufa mana asiri cewa APC family to kamar yadda ɗan ɗan nawa ƙane na ya ce Alhaji Ibrahim Musari ko gidan annabi don an samu kan'a to waɗanda suka rabu da mu ba sun rabu da mu mana don mun musu zalunci sun rabu da mu ne don su haka suka zaɓa kansu saboda haka jama'a jihar Katsina no shaking no going back no gara-gara no wuru-wuru Bola Ahmed Tinubu, our candidate for 2027. Dukkan Umar Radda, our candidate for 2027, inshallah. APC! APC! Jama'a, assalamu alaikum.